Hello baby. Hello? Ina kofan gidanku na jira ke. Okay to, ina zo. Second biyar, yanzu zan fito. To. Gasu ta kada lafiya, tauraruwa mai hasken samaniya. Baby. Ki sanin na bala'in soki a zuciya na. Ai dole. Ai soki ya shiga cikin zuciya na. Ni na rasa ki fa. Zan ya kashe kaina ta kusa mutu. Wai ya zubi. Soki ne wallahi. Ai ni ma ka san ina son ka fiye da ina son kai. Aha. Allah. To saboda me ma zaka rasa ni? Ina soki ne Ai kawai. ni kan Allah ya lama. Ni baran ya raba da kyau. Kawai ne baran da yana soki ne. Wani buran uban wa wannan? Tashi mu. Wai kai. Baba. Buran ubanka. Ina yi da baby ne ka zo ka wai buran ba zo ta nan tukun. Wai kai ina yi da baby na kana ka zo ka shiga dala Germany. Na ce maka baba na ne. Na. Baba. Ai da yake da ka zo ka shiga ni bangan ka ba. Ka gane to ban san yana zan yi muku magana na guntaye ba. Shi yasa na ja kan ganar da kai ka gane. Ka gane amma ka yaƙuri ka karban da ita. Dan Allah ka yaƙuri ba. Baba dama zan ganar da kai ndi. Shin ka ga aba kake bi na uban ke ba dan Allah ki sa mana kake bi na uban ke. Aya wala baby.